Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gabatar muku da sirrin cin taciyar tamola. Da farko yadda ake wannan sirrin bayan ka yi sallah raka'a biyu za ka samo wani yashi mai suna turabar sihir. Sannan sai ka samo turaren madafa'ul khairi da madalabul khairi. Su wannan turarukan idan ka samo su to bayan ka wannan sai ka rubuta wannan hatimin a cikin wannan ciyashin sai ka zo kai wannan durjin kamar haka. Kinkimari alaikum, tasko alaikum, kaisu alaikum, ajibu ya jinnal maimunati, kinkimari alaikum, tasko alaikum, ajib sultanu jinnal maimunati, ajib ya sultanu jinnal maimunati. Wannan su ne mutum zai yi 1111. To insha Allah kai wannan shi wannan hadimin zai zo ya bayyana kuma zai gaya ma lambar da za a ci a wannan abun. Insha Allah wannan mun gwada shi sau da yawa mun ba mutane sun sami nasara. Masu neman turare ko wannan turabar sihir ɗin sa neme mu a nan ba.